danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Sai washe garin ranar misalin karfe 2 muka shiga cikin gari aka zube mu a wani gida da ake kira gidan bashi. Duk wanda ɗan kamasho ɗinsu bai ba wa direba kuɗin motarsa ba can ake kai shi, saboda haka mu wajen 17 aka zube mu a can. Wata shagiyar unguwa ce wadda ba sai an faɗa ma mazauna cikin ta shedanu ba ne, domin kowane yaro da bindiga a kafaɗar shi, garin Saba kenan, turka shi. Wayar Malam Ya'u muka shiga nema domin shi ne ɗan kamasho ɗin da zai karɓe mu a garin Sabaha. Cikin sa'a kira ɗaya ɗauka aka yi masa bayani mun iso, ya ce to insha Allah yana zuwa mu jira shi. A nan muka zauna muna hira sama-sama, mun yi butu-butu kamar an tono mu daga rami saboda wahala. Ba mu wuce awa ɗaya ba sai ga Malam Ya'u ya zo, ya biya kuɗi aka bashi mu, dama mu 5 ne kamar yadda na faɗa muku a baya. Kuma 2 daga cikinmu sun taɓa zuwa garin Libiya, Kamal da Saifullahi. Muna cikin tafiya a bayan motar da Malam Ya'u ya ɗebo mu, nake tambayar Kamal, wai shin menene illar gidan bashi? Kuma da ba a zo an karɓe mu ba, me za su yi mana? Gyara zama yayi yana fuskanta ta. Ya ce gidan bashi gidan matsala, gidan bashi gida ne da komai yana iya faruwa da mutum a cikinsa, amma amsar ɗaya ce, da ba zo an karɓe mu ba sai da mu za su yi, ba za su yi asarar kuɗinsu ba. A zabura na ce haba dai sai da wafa ka ce. Ya ce wallahi sai da mutum suke yi, ai su ba imani gare su ba, babu ruwansu da halin da za ka shiga. Muna cikin hira mota ta yi fakin a wata unguwa mai suna Mashiya, dukkan ma'anan za mu sauka, amma mu ne muka fara sauka, kasancewar an zo lungun da za mu shiga. Bayan mun sauka shi ma Kamal ya biyo bayanmu, kasancewar gun da za mu sauka ba shi da tazara sosai da inda zai sauka. Faruk da Nasir ba su san ko ina ba, saboda haka ɗan kamasho ne ya yi musu rakiya zuwa gun ɗan uwansu. Ni kuma dama na faɗa muku abokina Saifullahi shi ne idona, ban san ko ina ba. Kai tsaye ƙofar wani gida muka tsaya, muka kwankwasa, aka zo aka buɗe mana ƙofa. Cikin gidan muka sa kai, kamar yadda na faɗa muku, abokina shi ne idona, domin ban san kowa ba. Haka muka shiga gidan, na ji suna kiran sunansa, a nan dai muka zuba kayan ma ƙofar wani ɗaki. Ruwan zafi ya haɗa ya shiga wanka, ni kuma na zauna ina jiran ya fito, ni ma in shiga. Tsayawa na ina ƙarewa gidan kallo, domin bai kai gidan mu kyau ba, a raina na ce, wai nan ne ƙasar waje. Ina so na ja hankalin masu sauraro kafin na ci gaba da baku labari. Ku sani cewa ƙasar waje suna ta tara, musamman ƙasashe 2 da 'yan Najeriya ke fafutukar zuwa, Libiya da Algeria. Ba su fi ƙasa ta Najeriya komai ba, sai dai sun fi mu shugabanni na gari. Bai kamata in ci gaba da cewa komai ba, domin duk ƙasar da ta kere ma a shugaba na gari, to ta fi ka komai. Shugabanninsu na ƙoƙarin kyautata musu, don kuwa zai yi wuya ka gane bambancin talaka da mai kuɗi a cikin wannan ƙasashe. Sun fi ƙarfin ruwa, abinci da kuma wutar lantarki, saɓanin ƙasa ta Najeriya. Kaico, mu koma labari. Ina zaune Saifullahi ya fito, ni ma na tashi na yi wanka na ɗauro alwala. Bayan mun gabatar da salloli muna zaune, wani bawan Allah mai suna Saminu ya shigo ya kawo mana madara da snack. A nan muka yi masa godiya, mun fara ci kenan sai ga mai ɗakin ya zo, mai suna Nasiru. A nan muka gaisa da shi yake cewa, ashe yau za ku ƙaraso, muka ce wallahi. Bayan mun yi sallar isha Nasir ya kawo mana abinci, muka ci muka ƙoshi sai bacci. Bacci muka yi sosai kasancewar mun kwaso gajiya tsakanin hanyar Agadas da Sabaha. Sabaha wani gari ne a cikin Libiya wanda shine state na farko da zaka tarar bayan ka fita daga Nijar. Gari ne da ya tara ƙabilu daban-daban, amma ƙabilu 2 sun fi yawa, buzaye da tubawa. Gari ne da ya ƙaurin suna wajen miyagun laifuka, babu kalar nau'in ta'addancin da ba a yi, ga barayi da 'yan fasa ƙauri. Ba su ɗauki baƙar fata komai ba, suna bautar da shi ta yadda suka ga dama, kamar ba ɗan adam ba. Ko da yake wannan al'adar Larabawa ce, especially Larabawan Libya da na Saudiya. Ba sa mutunta rai domin sun iya wasa da bindiga. Kai in takaice muku dai, amfanin kaɗai ne a gun Balarabe, ka zama bawansu. Rayuwar mutane da yawa ta salwanta a cikin garin da kuma hanyar shiga garin, saboda haka ka nemi tsari da ƙaddarar da za ta baro ka da mahaifarka. Duk wannan wahalar da muka sha, ashe da sauran kuka, wai an ci gumba an hana maye. Washe gari da safe bayan mun karya muka zauna ni da Nasiru da Saifullahi. A nan muke gaya wa Nasiru cewa daga nan gaba muka yi, ya ce ina muke son zuwa. Saifullahi ya ce masa Tripoli, wato babban birnin Libya, saboda ya ji an ce ya fi sauƙin rayuwa ba kamar Sabaha ba, kuma an ce ana samun kuɗi a can.
Nasir ya ce to akwai wanda ka sani a can? Ya ce akwai Halifa Baki suna chatin da shi tun kafin mu baro gida. Ya ce to shikenan mu zauna a nan Sabaha mu huta kafin a samu direban kirki. Muka ce to Allah ya nuna mana. Mun kwashe sati guda a cikin Sabaha babu wani labari. Kuɗin hannunmu muke ta kashewa, babu ranar banza da ba za ka ji ƙarar bindiga ba. Babu inda muke fita, gara Saifullahi yana fita saboda ya san mutane. Ranar da muka cika kwana 8 ne, Saifullahi ya zo min da wani labari da ya sake firgita ni. Ya fita zuwa wani gida da ake kira gidan Kanawa, kamar yadda ya saba. Hanya suka haɗu da abokin tafiyarmu, Kamal, wanda muka haɗu da shi a Agadas, shi kuma ya fito siyan hubza. A nan yake shaida masa an yi kidnapping ɗin Faruk da Nasir, tare da wasu mutum 4 bayan kwana 2 da suka wuce. Kuma ana buƙatar kuɗi wajen miliyan 1.5 kafin a sako su. Dakewa ne, ina furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ce kalmar da nai ta nanatawa, jiki a salibe. Saifullahi ya zauna. Ya ce min yanzu me ya abin yi, gara mu bar garin nan. A nan muka yi ta alhinin abin, yake shaida min shi kansa Kamal ya ce gida zai koma, ba zai iya zama a garin nan ba. Murmushi ne mai sauti, don in ƙarfafa mishi zuciya, na ce ba za mu koma gida ba, kawai mu ta addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Na ci gaba da cewa, kuma shi ɗan adam baya kaucewa ƙaddararsa, kawai dai mu nemi tsari da mummunan ƙaddara. Haka muka wuni muna hirar nan, don kuwa Saifullahi bai sake fita ba. Haka dai muka yi ta zama tafiya bata samu ba, saboda halifan da za mu je gun shi ma yana wani ƙauye Giryana a cikin Tripoli. Ganin haka ya sa muka yi shawara da Nasiru, akan ko akwai wanda zai haɗa mu da shi mu sauka a gunsa, ya ce Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku a Rima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.